uku. Amin. Bayan na shigo kuma mala ya ce yi ta sukuwa kawai. To sai kokolon na wasu ya fara caji. Wai daga na ɗaya zan fara. Kun san mu a wannan farfajiya in ka ce mana bid'a, to wanda za mu hange ta da farko akwai wata ta ci kowace gida a garin nan. Ita muke fara hararanta. Ita yana da ya kamata a bata black card ba red card ba. Kuma ni daga al'ada ta kamar yadda na saba ba na barin baya da kura. Akwai kujera empty, wa ya dauka? Kawo kajin. Akwai kujera empty. Duk wanda yake kai sifika zuwa gare shi, ban tantancewa babba ko karami, ba na tantancewa na birni ko na kawai, miskiniya ko wani miskiniya. Duk wanda idan na faɗi wani abu yana ganin babu na faɗa, yana ganin ba shi ne na faɗa ba, don Allah kar ya ci amanan al'umma, ya zo ga kujera empty, tafi da gidanka nake, ka zo mu zauna mu nuna wa duniya gaskiya ne ko kariya, wai sunnan ne ko bid'a, shirka ne ko tauhidi. Wannan shi ne tafiyar tawa. Kaga idan na haka, idan baka zo ba bayan na bar gurin tukuna ka fara kurare, za su ce maka a'a ya faɗa a gurin karatu cewa ya in kana da ta cewa ka zo, kar bayan ya je ka zo kana mana kuri, ko ba haka ne ba mala? Wallahi tallahi wannan kuje al'ada ta kenan, duk inda na tafi haka nake, ga kujera empty, ba duka ba zagi. Addini ba na kowa bane, na Allah ne, ba nawa bane ba naka bane, fahimtarwa ne. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ba wai sabani bane in zauna in zage ka ka zauna ka zage ni, wannan addini bai koyar da mu ba. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abun da kuka samu sabani, Allah ya ce idan mafita kuke nema akwai a Qur'ani, idan mafita ne akwai a hadisi. In kun zo nan za ku samu fahimtar da juna. Saboda haka ina gayyata ka duk dan bidan da na faɗa abun da na faɗa nan ya gaba haka bane, don Allah don Allah don Allah ya zo ka kujera mu tattauna da shi. Zan yi suku akan tarikan Tijjaniya, murkuce ta zan yi, kuma yana ga zan yi wata lecture da ban yi ba ko ina sai nan. Amin ya rabbi. A matsayi ka na Batijani, in kana ga 'yan izala sharri aka yi maka, ɗaya cikin biyu ne, ko ka je ka duba littafin da muka faɗa da shafin da muka faɗa da abun da muka karanta, ka je ka duba a gurin haka ko ba haka ba. In kaga hakan ya yi ma nisa, ka zo ga kujera sai mu ganar da ni ina tafi da gidanka na ce takardar akwai ta akan wayata, zan nuna maka gurin. Wallahi tafiyan kenan ko jama'a, adalci kenan a addini. Allah baya so don kana sabani da wani ka shiga hakkinsa, Allah baya so wannan dan. Duk sabaninka da mutum ka faɗi gaskiya, kai adalci a kansa, ko ba haka ne ba? Sai za kultum fa'adilu walau kana za kurba. Kuma kar sabani ya sa ka wuce iyaka a kansa, ko haka ne ko? To wai tambaya uku, shin shi wannan Ahmad Tijjani, shugaban Tijjaniya waɗannan, shi Tijjaniya wai Allah ne? Na ɗaya, ku nake tambaya ne? Ai ku musulmai ne. Ai ba ku nake tambaya ba, ai zan yi magana. Kun san waɗanda suke neman su kwashi kafa na a garin nan ba sa kirkuwa, ba su da dare ba su da rana. Duk karatun da zan yi ya shafi akida ko bai shafi akida ba, ina za su samu tuntube. Haka nake da su, ni dan adam ne na da tuntube, dan adam ne na da tuntube, amma zai yi wuya in yi tuntube karanto abu in ce a littafi kaza kuma babu.
kai malam zai wuya. Dalili kuwa shine na san akwai kiraman katibi na yalamuna matafa'alun. Duk abunda na furta ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, suna rubuce, suna halarce, suna kofa, kuma tabbas Allah da tambaye ni akai a lahira. To ni na nake shirin bawa Allah amsa, balle dan bid'a a nan garin. To shi Tijjani din nan a Tijjaniyance shi wai Allah ne na ɗaya. To shi difikin Allah ne, na'ibin Allah ne mana biyu, ko da photocopying Allah ne uku, wai ko shirin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa guda hudun nan ga kujera a kansu zan yi magana. Shin ba Tijjani a gurinka shi Shehu Tijjani din Allah ne ko wani Allah? A cikin kashful hijab na Sukairij shafi ta 11, Sukairij da kansa ya kawo baiti yana mai cewa ana abidun walakin maulaya Sheikh Tijjani. Kaga anan abid ya zo mukabala da maula. A duk sanda abid ya zo da mukabala maula, mamallaki ne. Ni bawa ne amma mamallaki na Shehu Tijjani ne yace. Shi bawan Tijjani ne. Bawa ba bawa irin bawa da zaka saya shi kasuwa ba fa. Bawa da sunan bawa irin na Allah. Ni bawa ne na waye ba na Allah bane, na Shehu Tijjani yace. To tambayar da nayi a wannan gurin, wanda zai ce shi bawa ne ba na Allah bane, shi bawan Tijjani ne, shi wannan mai wannan baitin a wajensa shi wannan Tijjani waye shi? Kuna fadin kasa fa? Mala a ganin dan bid'a ma da confidence dinsa yake ya da bid'a, kai da kake murkushe shirka baka da confidence. Malam wanda zai kawo Allah abokin tarayya ya rubuta a littafi a kasuwar nan akwai zaka saya, wallahi irin wannan littafin a kasuwar nan akwai zaka saya, ba za ka murkushe tira karfinka ba. Na ɗaya kenan, ka je ka rubuta shi ta 11. Mai wannan magana musulmi ne a wajen sa shi wannan Tijjani shi mai guda ɗaya. Na biyu a wannan littafin na kashful hijab shafi ta 30 cuf yace wa ana abduka ni bawanka ne ya man juduhu duna nafadi, ya wanda kyautarsa baya karewa. Yake ga Shehu Tijjani wa ana abduka ni bawanka ne ya man juduhu duna nafadin, ya wanda kyautansa baya karewa. Allah ya ce ma inda ku wa ma inda Allahi. Allah ya ce inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Allah ne kadai wanda yake da wadatar da baya karewa, shine wanda juduhu duna nafadin. Amma kaga wannan baitin shi suka wa ma'aikata suka ce wa min judika ko duniya wa darrataha wa min ulumika ilmul lauhi wal kalami. To tsakanin wanda judunsa wadatansa shine duniya da lahira, da wanda kuma juduhu duna nafadin wadatansa baya karewa, mai bambanci? Ku gaya mu don Allah mai bambanci? Ga suka ce ma'aiki kyautansa duniya da lahira duk yana cikin kyautan ma'aiki ne, nan kuma suka ce shi kuma Tijjani kyautansa baya karewa. Me bambanci? In na so ma a yaren su ma ya fi ma'aiki sa sama, don su suka ce a yaren su a cikin jawahirul bayani. Ai ban ji kun kabara ba mala. Miskina da ya ji duka shekaran jiya, wai ya ce a jawahir ma din kaɗin ma, wai a jawahir ma din kaɗin ma, wannan wai ma yanzu ya aka ya ce a jawahir ma din kaɗin ma, ba mu wata na tunawa kenan, yanzu wannan ma yanzu kenan. To to a jawahir ma'ani, a jawahir ma'ani Shehu Tijjani ya ce allon gaibi shine ma'aiki,
sai kuma ya ce kai ma'aiki ya mafi allon gaibi, saboda shi allon gaibi ilimin da yake ciki shine ilimin kafin a tashi kiyama ne, amma shi ma'aiki yana da ilimin da har bayan an tashi kiyama. Kaga yanzu ilimin har bayan an tashi kiyama ma akwai shi, wanda shafi na duniya ko a juz'i na biyu wa na biyar jawahirul ma'ani yace wali da ya kai kutubul aktabi yana da ilimin duniya da lahira. To wanda yake da ilimin duniya da lahira gaba da ya kewaye, me ban mutu wanda yake da juz'in duniya da lahira? Me ma'ana wa min ulumika ilmul lawhi wal kalam, me da wannan maganar? To wa ana abduka, wai ni bawanka, ya man juduhu duna na wanda ya wanda kyautansa baya je ka duba kashful hijab shafi ta 30 dan Allah akwai ko babu? In ka je ka duba kai wa kanka adalci, shin wannan musulunci ne? Ko ka je ka duba shin kalmar nan da Allah yake yi ko da Shehu Tijjani yake yi? Ka je ka duba sai ka nuna wa duniya cewa wannan tauhidi ne. Na fudu a cikin na uku kai a cikin kashful hijab din shafi ta 34 yake cewa wa anil ubaidaka nafhatan tajlu suda la tatrukannahu ardal anjasi, yace sa kai wa dan karamin bawanka ubaida taskirin abd, kai wa dan karamin bawanka kyauta wanda zai dauke mai duk masasi da damuwa, kar ka bashi a cikin datti. Yake ga Tijjani wai ga ɗan karamin bawanka kai masa kyauta wanda zai ɗauke masa dukkan bala'i, kar ka bashi cikin datti. Waye wanda idan ya ga dama ya yi ma kyautan da zai cire ka cikin duk bala'i? Allah ne kaɗai. Shin kuma bayan Allah akwai mai yin wannan aiki? Waye wanda duk damuwa idan ka shiga in ka kira sai yake jin kai amsa maka, wane ne shi? Dan Allah kuma bayan wannan akwai wani? Amma yujil mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahun ma'a Allah. Qur'ani yana tambaya a ilahun ma'a Allah, kalilan ma tadhakkaru. Shin waye ne? Qur'ani ke tambaya waye yujibul mutarra, yake amsa bukata mai bukata, wanda ya cika cikin masasi da damuwa idan ya kira shi yake amsa, wane ne shi? Wa yakshifu su'a, duk baki cike yake yayewa, wane ne shi? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, yake sanya ku zama mamaye a ban kasa, waye ne shi? A ilahun ma Allah. Shin akwai wani Allah banda wannan? Babu. Allah ya ce kalilan ma tadhakkaruna, ba ka tunawa ko kadan ne. Amma Tijjaniyawa suka ce a Tijjatul Kharida juz'i na farko suka ce duk damuwa an ka shiga fanadi, ka kira da babban murya, shine nadi. Fanadi, ka daga murya ka kira ka ce aya Tijjani. Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yake da sunaye kyawawa, in ku shiga damuwa ku kira Allah da wannan sunayen, inji Qur'ani. Kulidu Allah awidu Ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. In kun ga ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman, matukar ka daga hannuka baka saukarwa zero. Amma ka ci ka fa idan ka shiga damuwa fanali ka kira da babban murya aya Tijjani ya wahid al-asr, wai ya Tijjani ya mai daya-dayan zamani, a gisni ka taimaka mun. Fakada da ka zamanu bidani, wai zamani da kuncinta ta kuntata mana, masu ya zo mana, ya Tijjani ka taimaka mana. Shirkun, shirka ne, duk wanda ya wani mushriki ne, mushriki ne wa rabbil Kaaba, mushriki ne, mushriki ajin farko wallahi. Idan ka shiga damuwa in ka daga hannu, Allah kadai mai wanda ya mallaki tafin hannunka da kai din, shi yake shimfidawa kadai kawai, shi kadai yake shimfidawa. Shi baya bacci baya gengedi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kuma ya san duk damuwanka kafin ka fara ma ya sani. Ka roke shi mawadaci ne, yana jinka yana ganinka. Duk dare Allah yana shela, duk dare Allah yana shela. Aina man yad'uni fa astajiba lahu wa man yas'aluni fa atiyahu wa man yastaghfiruni
fa'aghfira lahu. Waye zai roka a baci shela ke malam kullum, amma wai ka shiga da muka ka kira wani gari a Morocco. Yanzu ba kai wawa ba irin ka kai ba Tijjani, yanzu mu ba ruwan wannan gardin, in mun shimfida hannu mai shi muke shimfidawa bukatu ba sa biya. Yanzu ka kare mai kyau da Allah. Yanzu tun da aka haife ni billahi azim ba wanda nake da bukata tamba Allah ba. Yunwa nake da shi? Ni karfa ne? Ba ko ganewa ne? Alaysa minkum rajulun rashid. Ka kira gardi bayan ya mutu shekaru aru. Shekaru nan aru yanzu mutuwan shi da zuwa yau shekara 220 ne, 220 ya mutu zuwa yanzu. Shekara 220 daga mutuwan shi zuwa yau. Shi nake gaya wani yana cewa yan izala kun kawo sabon addini. Kun kawo nace kaddara mu sabo ne ku soho ne? Tambaye su sun soho ne? To kai ma ajiye naka, ni man ajiye mu koma can. Yanzu ka ce izala sabo ne, na yarda na amsa. Kai ma ogan naka ma mutuwa sa yanzu zuwa yanzu shekara 220 ne gaba daya, 220. Kuma ana bautan Allah a Borno shekara 1000 sama da ko 1000. Don Allah shekara 800 da wani abu sama uban ka ke bauta garin. Ba mu tambaya ba? Wai mun kawo mun sabon addini. To mu aje na mu addini tun da sabo ne. Kai ma naka da 220 ne kawai a baya. A nan kuma ana bautan Allah shekara 1000 da doriya. To kai ma naka kenan me? Sabo ne. To yanzu mu lalabo wanne ne shekara 800 wani bake bauta wanne ne mu nemi shi mu koma kai. A nemi mu koma kai. Aje na kan aje na mu koma can. Ni zan ajiye kowa ko ban kafirta ba. Kai idan ka ajiye alquran ka kafirta. Wallahi tallahi kafiri ne. Ba wanda a sunan ba Tijjani wai yace zai bauta Allah banda Tijjani ƙarya yake yi. Na rasu da Allah ni bai ga kujera yamci. Ga kujera yamci. Kada ka ce mana ai wai Tijjaniya ta zo da istighfari da hailala da salati ba wani sabon abu duk da ma akwai zo ka zauna. Zo ka zauna. Zo mu gaya wa duniya haka ne ko ba haka ba zo ka zauna. Mu je gaba malam. Na hudu a cikin kashful hijab shafi ta 36 ya abal abbas yana kira Shehu Tijjani ya abal abbas ya ainal mana imamun al-khatmul himam wato anan wai ya ainal mana ya ainihin makasudin dan adam muradin dan adam bukatan dan adam Shehu Tijjani kake shine bukatan ka kake shine bukatan ka haka da makalla a shafi ta 36 yake cewa haza hudaimu ga ɗan karamin mene hudaim taskir na khadim din nan ɗan karamin ma'aikaci wuce ga ɗan karamin ma'aikacinka ya ce bal idrabiya kenan yanzu idrabin ibtal yake ba ma ma'aikaci ba ubaiduk ɗan karamin bawanka ne yanzu ba ɗan karamin ma'aikacinka ba ne ɗan karamin bawa ne a farfajiyar ku yarju shifa yana neman waraka ajilan na gaggawa fil jismi wal basar na jiki da gani yake roƙon Tijjani ga ɗan karamin bawanka yake neman waraka wa in yamsaska Allahu bi dhurri Qur'ani yana magana malam kai ka ce summun bukumul umuyun fa la yaqilu mana malam kara ji Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi dur fala kashifa lahu illa hu ba wanda ya sai ya maka sai shi Allah oh tun da shi ka cike shi ne Allah ne a wajen shi yasa a wajen su shi Allah ne yayi kullu za su bade haka za su bade haka ya raju shifa ajilan kuma gaggawa da gaggawa ya neman gwaraka da gaggawa
da gaggawa na jiki da gani, jiki ba lafiya ana nema a warkar, waraka ake nema ta gaggawa, ido waraka ake nema ta gaggawa. Yanzu don Allah mai wannan magana a littafi a zube a birjik, shi zai ci mara mason annabi? Shi ne mai bakin cewa wai yan indala ba son annabi? Ai ba ku saurara, akwai wajen wannan gaban ma zan shiga. Za mu nuna wa duniya wa ke son annabi. Kalma ɗaya ne kawai, fa'ana waladuka wa abduka wa khadimuka wa muriduka fala mafarra li min babika. Ngari wude ga gaban da har yanzu zan jefa musu. Mu ne ba mu son annabi? Gashi nan abubuwa da mu a gurinmu ba dan adam ko mu ce halittaccen da yake da wadannan abubuwa sai maki salama. Amma su ga ki san fada in fadi littafi abun nan sun gaya wa shehunansu, kuma ba a gaya wa kowa sai annabi salama. Yanzu da mu da ku wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Wai mu mun sani a akidar mu ta ahlus sunna ta musulmai kwarai, khairul quruni karni, haka ne yake, khairul quruni karni summa lidna yalunahum mafificin karni na waye? Na maki sama, daga nan sai na wanda ke biye da shi, daga sai wanda ke biye da shi ko shi ma Tijjani ce khairul quruni karni. Abba mala a gaban kyamara ina baya zuwa yanzu wannan dobin, ko ina yana zuwa, kowa da makiyin da masoyin da na birnin da na kauyen da na kusa da na nesa duk ina kallo. Khairul quruni karni, annabi ne kare da ya bari haka. Tijjani gashi ya faɗa, ka duba rimahu juz'i na 2 shabita 407. Khairul quruni karni, haka yace. Annabi ne kadai zai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Ma'aiki ne kadai mai wannan magana cikin muttafaqun alayhi Bukhari da Muslim akwai. Annabi ya ce man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Haka annabi ya ce duk wanda ya bi ni Allah ya bi, duk wanda ya saba mun Allah ya saba. Ba wanda ya sai baraka a duniya kaf sai ma'aiki. Wallahi ko Abubakar da Siddiq bai fada fada haka ba. Ko Abubakar bai ce ba wai in ka bi ni Allah ka bi, in ka saba mun Allah ka saba. Wallahi ko Abubakar bai sai fada wannan magana ba. Cewa ya yi Abubakar kam, in na bi Allah ku bi ni cikin abun da na bi Allah, in na saba ku kyale mun. Abubakar ka ya fara. Amma wannan jinjime min dan bakin Morocco nan a cikin kashful hijab shafi ta 93 ne kaje ka duba, wai man ata'ani fa kada ata Allah, bi ma'anar kalima da kalma fa. Man ata'ani fa kada ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Wallahi ka rubuta. To nan nake cewa kai ba gidaje dan tarika, bin ma'aiki sunna ne ko wajibi ne? Wajibi ne. To shi idan wannan yace bi na bin Allah dole ne kuma mustahabi ne? Bin Allah dole ne. To idan har wannan bin sa bin Allah ne, kenan bin sa me? Dole ne. Tunda yace bi na bin Allah, saba mun saba Allah, to kenan bin sa dole ne, ba sunna bane, ba wai shi ka tarika ba. A'a wallahi kariya ne. Tunda yace wanda ya bi ni Allah ya bi, wanda ya saba mun Allah ya saba, kenan bin sa dole ne. Don bin sa bin Allah, yadda fara bin Allah ne. In kai a safa ta gaba a 95 kenan yace man ata'ani faqad ata Allah wa rasulahu wa man khalafani faqad khalafa Allah wa rasulahu. Wallahi aka rubuta, wanda ya bi ni ya bi Allah da manzo, wanda ya saba mun ya saba wa Allah da manzo. Shi wannan shi annabi ne shi wannan ma? To kai a matsayin a akidan kai mutum ya yi sai fadi wannan magana, kai ba Tijjani, kai nake tambaya, kai da Allah ya ce man ata'ar rasul man yuti rasul fa kada ata Allah, wanda yake bin annabi Allah ya bi.
haka Allah kenan wannan hususiyya ce ta annabi ko kuma hadda wani haka abun yake. Annabi yana da wuridin safe da yamma, mu kuma a kira mu ba wanda yake da wuridin safe da yamma, kaf babu, ko akwai? Su suna da shi. Tijjani da wuridin safe da yamma, wannan ba jara annabi ba, jara ma'aiki ne, yana da wuridin safe, yana da wuridin yamma ke bantattu, kuma alhali ba wanda yake zai ajiye wa al'umma ga wannan wuridin safe ne ku yi, ga wannan na yamma ne ku yi, sai ma'aiki ne. To shi ga shi ya ajiye yana da wuridin safe da yamma. Haka jawahirul ma'ani jisu ina bi wabi na biyar rubuce a jawahirul ma'ani kuma a tasu yaren ma'aiki yanzu aka yana raye yana yawo, in ka ga dama yanzu zai zo nan da zanen ka fara karatun me wanda ya kuta tufari da kana fara kata annabi zai zo nan a kidan su kenan. To kuma ba shi kai da ba da Tijjani za su tare, kaga shi mutum yana raye kenan yana yawo, kuma inda annabi yana raye yana yawo, shi yana raye yana yawo, inda annabi yana nan shi yana nan, kara za su duka biyu su zo su tafi. Kaga jera ma ki san ka fada da ka fada kamar da ka wasu kida sallallahu alaihi duk aikin dan adam a musulunci annabi yana da commotion a ciki. Duk aikin dan adam zai yi na lada to akwai commotion da ma yake sama a ciki, ko haka ne? A babin man sanna fil islami sunna hasana, duk abun da kai na alkhairi akwai commotion da ma yake sama a ciki, shi ma yake haka ne. Duk abu da za ka yi na alkhairi yana da commotion a ciki. A cikin al-ifada shafi ta 105 a rubuce, duk abu da dan adam zai yi na alkhairi akwai nashi commotion a ciki. To a matsayin shi waye wai, a matsayin mai ya koya mana. Ina tambayan Tijjaniyawa da suka da kyau tamkar annabi ko Allah, dan Allah wane bauta kuke wa Allah wanda daga shi kuka koya ya zama shine jagora a bautan, wane bauta ne wanda ya koya muku menene shi? Dan Allah ba gara mai littafin ahadari ba? Wala gara mai shi littafin ahadari don ya koya ma abuwa da yawa addini kana bautar da su yanzu haka, amma shi wannan dan Morocco nan dan Allah me ya koya muku na addini kuke bautar da shi yanzu? Menene guda daya su fada? Alwala, sarki, sallah, azumi, aikin haji, biyayya ga ila, menene guda daya? To wanda a daka karshe foto ne kawai, a foto ka ganshi shine alakanka, ka ganshi a foto kadai kawai, da wanda gashi har a gidan kwakwai ta bisa kuna koyan bautan da shi ba gara wannan ba? Malam tsakani da Allah? A gara wallahi shi duk abin da kuka yi zai idana commotion mai ahadari, tunda nan kuka koya, amma shi wannan me ya koya muku? Barna Allah bi nafsil ma'ana bi nafsil kalma barna kawai. Ai inda zan karanta muku inda alloli shi din ma Allah, annabi ma Allah, zan karanta guri 100 da wahir mali a zamanan na wallah guri 100 zan karanta muku wallahi 100. Shi Allah ne kawai, annabi ma Allah ne, ba bambanci Allah kofi da kofi kawai mala. Wannan musulunci ne yanzu? Wannan musulunci ne yanzu? Ma'aiki sallallahu suka ce Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya da salatin da ya koya wa duniya Ibrahimiyya kenan, shine ajin farko, kowane sai da ya bi shi ma ya zo Salatul Fati, shi ma ya zo me, shi ma kowane sai da ya bi wannan. Kamar yadda Ma'aiki yana Salatul Ibrahimiyya, kowa zai bi Ibrahimiyya, duk salatin ka yana bayan Ibrahimiyya, to shi ma yana Salatul Fati, duk salatin ka yana bayan Salatul Fati. To yanzu a wannan gaba ko wani abu, ita wannan shegiyar salatin nan akwai malamai masu kuskure, ne ba na iya kuskure ma ba na kuskure ma, ba na mujamala, ba na komai, abunda akwai din zan fada in ku ga dama karin kwana wallahi ku ga dama karin kwana. A duk duniya babu salati mafi kafirci da cika shirka kamar satu limawu likadin nan, billahi azim. Duk duniya ba salati mai cike da kafirci kamar limawu lika.
ina tahaddi yau shekara kusan 3 nace ina tijaniyawa ku zo ku fassara mana fassaran oga ba na bukatar fassaran kowa sai ogogin nan biyu daya cikin biyu ko dan Morocco ko don Senegal ba na so na kowa in ma na oga kwata-kwata a Jawahirul Ma'ani in ma na don Senegal a cikin kashiful ilbas a cikin kashiful ilbas fassara idan kai da kanka da Allah kuma na maka dama duk kuskure makai na maka dama duk irin kuskure larabci dan Allah kai ka fita ka gaya duniya ai ga abin da ke nufi kai kuskure maka gaya malam wani dan adam wallahi wani mutum wallahi wani mutum ni gashi na faɗa wannan alkhatim lima sabaka din nan ya nuna maka annabi da Allah photocopy ne kawai yace Tijjani yace duk tajallin Allah shine ma'ana alkhatim lima sabaka duk tajallin da Allah yake wa halittu to annabi ne ya cike wannan tajalli na asma tajalli na sifat na al'af'al na zati duka hudu annabi ya dauka to zan tambaye ka tajallin zati da zati me bambancin annabi da Allah ka gaya mun ka faɗa ka gaya wa duniya ka ce ga abun da ake nufi ka faɗa kwa ga gunduma na sayan na banga hiro yana Allah nan kan yi kwalu ya gune dinaro ni konga luye tajalli zati ngoma na zukulle da kuya go gulungana ngo ya gulungana jawahiru manya na turur tup na turur turula kamar be shautu jari ono tajalli zati mana zurin kingaya mala da kamfu kuturemme wallahi mutum a gaban madubi kawai shine tajallin annabi da bambancin annabi da Allah shine ma'anar tajallin zati da zati kuma ba wanda Allah zai masa haka sai annabi ce haka ya fara sai ma ake kewa tajallin zati da zati je ka duba akwai ko babu shine ma'anar al-khatim ne masa baka wallahi tallahi shine ma'anar sa ina rantsuwa da Allah wannan shine ma'anar al-khatim ne masa baka wai ka zo ka ce mana amma sai ka kamo kai malamin sunna wai ka ce wai ai kuskuren nilfati din wai ba almatanin bane wai ba lafazin bane wai ba Allah kai da Allah nuri mai ambuwa wallahi munafiki ne akwai wallahi Allah in baka sai ba sai kai shiru ba in baka sai ba sai kai shiru ba waya ga maka wai laifin shine ladan waya ga maka ina rantsar Allah wallahi har lafazin laifuka ne kawai kai farko ma alfati ne ma amene ne ma ugulika alfati ma ugulika me ma'ana dan Allah ka fada ba laifi a lafazin alfatihi lima ugulika me ma'ana sa Tijjani yace shine ma'ana a hadratul ahadiyya hadratul tamsi hadratul kunhil haqq kace ba wannan ake nufi ba to a wannan hadara shi akwai halitta duk halitta a wannan hadaran Allah ne wannan shine rubuta wallahi jawairu ma ne sanda annabi ya zama mabudi na abun da yake rufe daga halittun Allah a duniyar babu to wannan halittun da suke a duniyan babu da ma'aikin mai bude wanda ya zama mabudin me babban su da Allah mutum ya magana mana kam konga ma zuma kawai amuru fa kawai diwi amuru fa diwi adu wallahi ma na alfatin ma'udi kairo kan ga me ala wude ala adu ma na alfatin ma uguli ka billahi alazim ma zo kam la la hala suna konga da mal ne wa kon barane ina shara mu aka yi gulle wallahi tallahi Allah ka je kotu ka ce ba haka ma'anansa ba amma baje koli billahi alazim shi wannan yanzu wannan laifin alafazi ne ko alada yanzu laifin alafazi ko alada lafazi mana alfatim abu ka wallahi laifi ne haka nan kuma alkhatim masa ba kamar laifi ne tukuna zuwa ce maka wai shi da qur'ani wai ba ce ba yafi qur'ani cewa kai wai dare yake da qur'ani 6000 to kai wawa fa kai wallahi an rena maka hankali ne mala yanzu kina kai wai ba cewa akai ba salatu fati yafi qur'ani ba fa ni haka ba
cewa aka yi yana daidai da Kur'ani 6,000. Kaji din guri wani? Kaji din guri wani kama? Kai ba ka da hankali ne? Wai kai ba ka cin awa ne a galau? Wai kai ba ka da hankali ne? A bala! Kai ba ka da hankali? Cewa aka yi wai ba cewa aka yi ba salatul fatihi ta fi Qur'ani, wai ba a bari haka ba, wai aka anu inda aka ce afdalu minal Qur'ani, a nuna mana wannan gurin. To me aka faɗa? Cewa aka yi yana daidai da Qur'ani 6,000. Yawa yanzu kaga ni maganan kenan, wala gara ce fi Qur'ani, wallahi gara ce ya fi Qur'ani, wallahi gara shi, wai ba fa ya fi ba fa, a daidai yake da 6,000. Wai me Qur'ani dama, me Qur'ani dama, Qur'ani wannan littafi shine Qur'ani, sai ko sai ka 6,000 zai zama Qur'ani. Wannan Qur'ani shin shi ne Qur'ani sai ko kuma sai in ya haru ya kai 6,000? 6,000 ba adadi ba ne? Ai 6,000 adadi ne. Kuma sai ka tambaye su akan me ya faɗi haka. Tambaya sa aka yi me fifikon salatul fati, me falalan salatul fati, sai ce falalanta shine daidai da Qur'ani 6,000. Wai ya ce maka a'a ba Qur'ani ake nufi ba, mai karatun Qur'ani ake nufi. Ka zo ga kujara. Ka zo akwai a gaba kaɗan, akwai yadda ya fifikon mai karatun wannan da mai karatun wannan, na san wajen, amma ga kujera. Ka zo gurin. هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين نبئوني بعلم هل إنكم من علم فتخرجوه لنا إلا الظن. annabi ne ko da annabawa ne gaba da lahira za su ketare sirati, za su yi a gabansa suna cewa Allahumma sallim sallim, haka suke wa al'umma ba? Tijjani shi ma haka ne, shi ma za a je lahira ya sai a gaban sirati yana Allahumma sallim sallim ma Tijjaniyawa. Bayan ba cikin rimahu suka ce idan an je lahira ba Tijjani da zai sai a ga farfajiyar lahira. A rubuce a rimahu mallah, wallahi a juzi na farko a rubuce a rimahu, za su sai a karkashin al'arshi suna kallon ku kawai, su ba ruwansu suna kallon me yake, wani yana gudu, wani yan kama yana jefa wuta, su suna kallon kawai ba ruwansu. Na ce to wallahi ba ku ba, ogan ma ba zai sha ba a lahira. Idan har Tijjani ya sha a lahira, Firawuna zai sha. Ba zai sha ba? Don shi Firawuna mun ji ya tuba, kawai late ne. Shin kana kaji ya tuba ne? Amsa da kai ce Fir'auna ya ce amantu billadhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin al'ana wa kada saita kabulu wa kunta minal mufsidin. Ya yi tuba mallet ne, amma shi na cewa hamsa da kai, ya rabi hamsa da kai, ya rabi hamsa da kai, ya Allah minti 5 a bani. Dan Allah lissafinka wanda ya zo mutuwa yana minti 5 alkhairi akwai wani gudu? Ka ne minti 5 za ka yi? Me za ka da minti 5? Wai me da minti 5 ne? Wannan da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba? Ai da an shake mu wallahi. Allah da Ibn Taymiyyah zo mutuwa ya ce minti 5 ya mutu. Allah da an shake maganin nan.
da Allah na kuce ya ku faɗa fa wallahi abubuwan fari ɗaya cikin 20 ban faɗa fa yawa lokaci ya kawai ku faɗa yawa annabi ya ba mu labarin cewa ga wani mutum ya kashe mutane 99 ya neman tuba ba wani ya ma labarin nan ba ya tambayi wani ya ce Allah ba zai ka bi tubanka ba sai ya cikita mutum da nawa 100 Tijjani ce shi ma irin mutum ya faru da shi shi ma ya faru da shi Allah shi ma a cikin ifada al-ifada cikin shafi 138 number magana 226 ya ce shi ma ga wani mutum ya kashe mutane 99 ko ya neman tuba an Allah ka je su kan shi fa inda ma aiki sak ba kai ba ma haka ba ina na ukasha sabaka ka biya ukasha yake shi ma irin wannan ukasha yana da shi yake Allah a cikin fada wallahi rubuce shi ma akwai mutum sai ukasha shi ma ce sabaka ka biya ukasha sak yace duk albarkan da dan adam yake samu ko ce duk albarka da annabawa suke samu malalowa yake daga mayake sai kuma yace duk albarka da waliyai suke samu shi daga shi yake malalowa duk albarkan da annabawa suke samu to daga mayake suke sosa shi ma yace duk waliyai albarkan da suke samu daga shi suke sosa yace duk waliyi tun daga Adamu haka jawari ma ne duk wali tun daga annabi Adamu zuwa karshen duniya ba wanda ya kai shi masaya gurin Allah Allah da ya kwanci a garinsu bulal aka yi masa barawo ne wala barawo ne ba da kudi ba ko ba da kudi a wannan cin mutunci ne kuka yi wa malamanmu kun ce shi barawo ne ku nuna mana gurin ka faɗa mana mana ka faɗa mana jebun kudi yake bugawa don ko to kamar da aka kama wani madon wannan kwana nasu haka irin waɗannan sun shugabannin addini a gudunsu kuma sun fa su ce da mu ba masu annabi ba sa maulidi ba sa waye ba son annabi ai kai wallahi baka isa ba sai kana ba tijjani ka ga izzala ka ce bai son annabi wala ba haife ka ba wala ba haife ka ba Allah ba haife ka ba wallahi ya san ƙarya yake wallahi har cikin zuciya sai ƙarya yake wallahi tallahi mun san annabi shine imam ahlul mahshar en tarun lahira kakab ma yake da cece su ana kiran shi shafa'atul uzma ita shi ma ya da shi shi ma imam ahlul mahshar ne kakab tarun lahira gaba da Allah zai tarasu kaf guri ba ce ya ku yan tarun lahira ga shugabanku zan ma haka yake a rubuce ka ji ka duba rimahu chapter 404 ka wuce alifada chapter 152 duk tarun lahira za ce ya ku yan tarun lahira ga shugabanku wai a kariya ne kome ita ne shugaban kariya wallahi shugaban makariya ta gashi zai da nuna haka shugaban 419 yawa wannan kam zan yarda wallahi wannan zan yarda Allah ya ce da annabi Sulaiman ko haza ata'una famnun aw amsik bi gairi sai ce shi ma an bashi wannan shi ma Allah ya ce mishi haza ata'una famnun aw amsik bi gairi garba ba haza ta wani fom nun au amsi ka ba wanda ka gada ba ka hana wanda ka gada ba zaka a kanka na dole ba impact na dole ba komai na dole ka sarrafa kudi inda kake ba mu bazzar ba komai fom nun au amsi bi gairi hisab muka ce kariya ne kar da ya mutu kawai wallahi ta'ala sai an tambaye shi mun karanta annabi ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa ma yace shi ma haka ne shi ma yace man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar sare ma karim Allah ba
wannan magana cikin al-Zinatul'fatah kharida juz'i na 3 chapter 207 kaje ka duba wallahi sai da ya kawo na annabi ma ya sai da kawo da ya ji tunan shi ma din haka ne wallahi sai da ce kan nabi kamar annabi shi ma haka ne shi ma man kazaba alayya muta'ammidan yace fal yatabawwa maq'adahu minan nari nace yawa nan yayi mun kyau ko san me kyau sa in yasi dan wuta ne in yasi dan wuta ne ku saya don yayi wa Shehu Tijjani kariya bari kunna bari a da kunna kuishiro Sheikh Tijjani yaqulu fi jawahir al-ma'ani dano ayono Shehu Tijjani yaqulu fi jawahir al-ma'ani otro fano Sheikh Tijjani yaqulu fi jawahir al-ma'ani haqiqatu at-tawhid la tudrak لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان أين التوحيد؟ لا توحيد إلا إذا وحد كان التوحيد لله بالله من الله إلى الله والعبد لا مدخل له فيه ولا مخرج. wannan maganan kariya ne duk tawari mane babu ina rantsuwar Allah wallahi wannan maganan duk tawari mane babu wannan maganan kariya ne kuma yace man kadaba alayya muta'ammidan kariya yake yi Allah babu duk wanda yaje ya kawo zan ba shi 100 abin da zan iya bayarwa kenan dama da ya fi haka da zan faɗa kai zan shiga tarika wallahi ku kawo nan a jawabi mai za mu shiga tarika kakaf in babu kariya yawa shehu dan wuta ne kuma magana da ya faɗa inda akwai kuma kafirci ne no way to escape maganan babu ka yarda kariya ya shi dan wuta ne in ka ce akwai to maganan kafirci ne dukkan su biyu wuta ne kuma abun da ya faɗa ba wai jumla ne fa babu fa kalma to kalma babu ka san na san jawahir ma ne kalima to kalma ma babu ba ma jumlan bane haqiqatu tauhidi la tudrak wannan kalmar kakab babu li'annaka ma dumta mawjud kalmar magaba da babu a jawahir ma kai ma dumta magaba da biyu na jawahir ma ne ba ni biyar mala Allah guda duk cikin babu wallahi wanda uwa ta haife shi dani a Tijjaniya ya mike mukalla kariya ya wa Tijjani dan wuta ne shi kuma akwai da na faɗa kwanakin baya kuna cewa wai jawahir madin ma yanzu an sa kariya a cikin an dasa a ciki Shehu Inyasi ya faɗa a cikin at-tibyan wa tabyin ya ce to bari in gaya maka jawahir madin ma da kansa shi wannan dan Senegal dan nan da babansa su suka bata sabon magana ne ko in kaga har akwai kuskure a jawahirul ma'ani to in ya ce babansa suka bata su suka sa goshin ga dake da rumiya shi ga dake da are sai da shi ga dake are shi ga dake rumiya wannan magana yanzu kai saka fada wannan magana yanzu kai saka ga duniya to ni na yi saka ji na fada wallahi tallahi in kaga barna har akwai jawahir mani an sa to in ya sa babansa su suka sa kuma ku kuka fada haka su kai fada tun daga hannun mari aka dauko original copy na jawahir mani ba inda Thailandin sai gidan su in ya sai kuma a hannun babansa aka sawa kuma shine original copy guda 4 din ɗayan shine kuma ba wanda jirkice sai shi din wa jirkita shi Tijjaniyanci gashi ya kawo nan ya ce a jawahir mani akwai
mun ku ce babu kuma wannan kafirci ne waya bata a cikin at-tabiin ya ce akwai makatul ahmadiyya jawahir ma'ani ta duk jawahir ma'ani ba na kalmar makatul ahmadi gaba daya babu kariya ne wallahi kariya ne babu makatul ahmadiyya wai sawa kai jawahir ma'ani haka yace wai an sawa jawahir ma'ani a kofin nawa babu amma na mutane akwai na kan da akwai din ne kariya mu na hannu mutane babu kariya ne ba wai ya sa to sai da ka ji suna cewa an sa to wa ya sa wani da ya sha dukan da ya kai inda ya kai can a Kaduna yake wai yake cewa wai maganan cewa satul fatiha da Qur'ani 6,000 masawa akai uban waye ya sa ka gaya mana in ya shi da kansa ya jira maganan kaje ka duba kashful ilbas ya yadda akwai har ya sharhi akan kalma ya kai shi bai gano sawa akai ba kai ka gano dan anan Kaduna kan 2026 kai ka gano har an sawa akai ogan ka bai gane ba shi nake gaya ni ban ga Tijjani a Borno ba a Borno Tijjani guda daya ne a Borno Tijjani guda daya ne duk Borno Tijjani guda daya ne a nan yake shi baya boye-boye shi sak yake fada abu ya nace sak yake fada duk da a wajen bayani da yare yana canzawa ma laucin sallarcin haka yake fada a haka yake shi kai ne duk Borno sauran duk ba Tijjani ba ne bari ga muku wani abu har don mutumin gwangen nan an kurisha Tijjaniya malam kai wayan nan ne na gaya maka fa ana nemo laifi na fa wallahi tallahi wannan mufti da kuke fada na gwange an kore shi automatically a Tijjaniya ba magana ce fata gefe ba magana ta ilimi ne santa mana a Tijjaniyance ba ka da dama ka ce mutum ya ce wani ga yana so ya shiga Tijjaniya ka ce an bashi haramun ne Tijjaniya in ka fada an kore ka Tijjaniya a to ba shi ne magana ba malam wanda ya ce ba haka bane ba ga nan ba na ce ai ga kujera a Tijjaniyance kariya ne ka ce ga wane ya neman Tijjaniya ka ce an bashi haramun ne wallahi kariya ne in ka faɗi haka wallahi ko kai mukaddami ne an soke ka mukaddami ko an kore ka wallahi kuma kai baka shiga ba wanda kai da aka ci an baka shiga ba wannan shine a jawahir mani shine a rimahu Allah sashin a rimahu full akwai a jawahir mani rabin kuma akwai a jawahir mani ba ka da muka cautun an baka wallahi ba za ka fara sai ka ce za ka shiga to akwai sharadi kaza sharadi ne sai ka yarda sharadi ma sharadi ne sai ka yarda kaza ma sharadi ne sai ka lissafo kakab ya ce na yarda to ka ce an baka kuma dole kai ka zama mukaddami kafin ka faɗi haka ko wakili mukaddami kuma shi Tijjaniya ba a gadon shi kamar musulunci ba shi kawai musulunci ba ne musulunci ana gada ai yanzu idan ka haifi ɗanka musulmi ai ba sai ya kama shahada ba automatika jininka ya musuluntar da shi jinin naka ya musuluntar da shi amma a Tijjaniya ko kai ba Tijjani ne sai shi ya karba don yaran kyau Tijjani masu suka karba Aliyu har ne masu da ya karba fa balle wani jobu ba a gano shi shiga za kai shiga za kai to yanzu shiga su kai mutum kashi zai kira kacin shi shirin nama bai sani ba ya za a shiga bai sani ba to wannan shi ya shiga ne yanzu a sharadin shiganka Tijjaniya akwai inda za ka yarda Allah annabi ne annabi Allah ne a ba mala ko ngarum tum ya tade bari yero no zayin garami no zaya fa zai ba garam tandu mana junoe yambo a ki zamana
ko ga biya kizu da ruye mana Ahmad Mahmud Ahmad al ilmu Zinatul'fatah kuma gulgo kam ko ga da yake ruye de ay nan bi bai ay nan bi da kawai biya karkare ne kula sun je ya ti kuru de nyanno im ga de meya nyanno im ga de bere ala royin kol zona ma bere wu ala na kan yoro garanti kin nan ga garanti kan na mashi da Allah non ma mai kan Allah la yikin ngo non bai sha awla ruwi ro no ma shinu tika zana kana sha hujja tara wala man ga kan tutuwa wala fanu yar jire mama non ba da kwat golimiya waya credit ikimiya den boton don namnimiya ngo izalala kuru shim ngiri shim awala ma ita ma ga wala jama a golimiya andia zutsan min dar rannu wa bolmiya re ko dir rannu da shiro e lura wan bulo sabun dai ade ana gadala kan ne ko no umbe imna program dawar no ishe wonti gana ya goyen goyen ala israya gana ya garri aw gunye ne makara be gunye hula Allah kada be gunye ade jal haqu wa dhahaka al batil innal batila kana zahukan ade bada ngana de wonai wasu koya da nyuma ko kana ne ko nyanno sako fal meya nyanno sako fal mena sako fal meya wato ngawa ya garanti kana kai kuma ne garanti ke bro salakino ko bana bari baya da kura ne ko ngaya kamu wa fanjunno soro duk wanda yake ji na musamman na wannan area ina ba ku garanti duk dan tarikan da wuyansa ya kauri in yace da ku fal ku ce test garanti na ba ku wallahi ku ajiye mun shi ku kira ni ku ce a masallaci kaza ku wace dai kawai a rana kaza a lokaci kaza ka zo malam zai zo gudu nonin aka yi ba haka bane bude kofan kawai mu ga ikon Allah bude ya zo wannan shine yanzu wannan na bayan na tafi ne to yanzu kuma ga kujera don tun farko aka muka fara shi muka sai nan ina ba Tijjani kun shiru dioro ina ba Tijjani ina ba Tijjani duk abunda na faɗa a wannan zaman nawa in har kana ganin babu na faɗa ko kana ganin na canza abunda yake akwai ko kana ganin na yi kuskuren larabcin ko ka ganta na yi na faɗa don girman Allah ga kujera don Allah ka zo mu dan fahimtar da juna kar mu bayar da kura ina rantsuwa da Allah zan sauka kan kuskure na wallahi wallahi zan sauka kan kuskure na don Allah ka zo ga kujera ku zama shaida jama'a Allah ya zama mu shaida na ba su daman su zo na ba da daman ya zo subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu